so ki taimaka min da ainihin wato number one kuma ce. Number one ka? Yes. Gaskiya ni ba na hawa da number one. Ko saboda me yasa? Saboda kawai gaskiya ba zai ba ka number one ba. Allah ki taimaka min. Ba dan ni ba. Allah na ce. To a ina da zan samu ce Allah ya fito min. Shikenan. Na gode sai an jima. Sai kin ji ni ko? Na gode.